alfarma, Ramadana wata mai girma, kai mu gode Allah, Ramadan ya je kuma har ya dawo. Ramadana watan alfarma, Ramadana wata mai girma, kai mu gode Allah, Ramadan ya je kuma har ya dawo. Allahumma salli ala rasulin wahidin, rasulin wahidin, shi ne ya kawo addinin musulunci, dinin lahaɓu, shi ne sharaɗin addinin, yadda da shi ne addinin, gulma da sharri da ƙarya haramun ne, don shi muka san wannan. Har muni anai masa gyara, mu ciyar mu shayar ko ma tsira, in kuwa muka yi sake wallahi za mu tafka asara. Falalar azumi babu wanda ya sani sai jalla jalala, azumi nawa ne ni zan yi sa kaiya in ji sarki Allah, jin kai rahama sai Allah, mu dage da zancen Allah, karatun Qur'ani gani kar mi wasa kar mu shagala. Komai zani mu dinga tunawa da ibada muke yi, lokacin wasa ba ma da shi. Koyi da wannan babban masoyi, ko da rigima aka nema da kai kace ni azumi nake yi. Idan kwanan nan tashi gobancin mu mi kokari mu rage shi, kiyamun laila a shan mu ko da guda ɗaya kan bi fashi, tun da ranmu muna numfashi, tun kallon ya hali shi, idan kuwa muka yi sake da na sani ne za mu shige shi. Daren da ya wuce dare guda dubu Ramadan ya kawo shi, haka Qur'ani mai girma a watan ne aka sauko shi. Ramadana falala gare shi, alaban ikon monar shi, yadda muka ga na bana na faɗin baɗaɗa alasa shi ma mu gan shi. Addu'o'i da neman gafara mu dage da yin su suma, sadaka